Hello everyone, as unknown, my name is Jafar Idris Aliyu. Wa fatan alkhairi da fatan kasancewa da mu a wannan lokaci. So da wannan lokacin ne zan sanar muku yau ina so in kawo muku akwai wayansu chat da muke yi. Insha Allah zan nuna muku yadda za ku canza team din cikin su koma wata kala. Insha Allah ku kasance. So kada ku manta ku danna mana subscribe, ku yi mana liking, ku yi share ta others friends ɗinku saboda mu tabbata kuna jin daɗi. Ku yi comment, mun gode sosai sosai. Za ka zo kai pressing ɗin Instagram ɗinka kamar haka. Kana yin pressing ɗin Instagram ɗinka, so kun gani duk fari ne duk inda zan shiga. Duk inda zan shiga fari ne, duk inda zan shiga. Ko chat ne ko waye duk fari ne ko ina duk inda zan shiga. So abin da zai faru shine za ka zo ƙasar nan inda aka sa wannan hoton profile ɗinka ƙasar nan za ka zo ka danna shi. So da ka danna shi za ka zo kun ga duk ya nuna fari ne, ID ya nuna fari. So za ka zo wannan yanka ɗin guda uku sai ka shige shi. So kana shiga cikin shi sai ka zo ƙasa can ƙarshe inda aka sa setting sai ka danna shi. Kana danna shi sai ka zo gashi nan za ka gani follow and inviting, notification, business, prevents, security, ADS, account, health, about, teams. So abinda za ka yi pressing ɗin wannan teams ɗin the last one. So gashi nan za ka ga ya ce light, dark, system default. So abinda za ka yi guda ɗaya ne sai ka zo ka shiga wannan shi wannan wanda aka ce dark ɗin. So kun gani ba wani wahala a ciki ko ina zai koma. Kun ga profile ɗina, cikin profile ɗina shi ma kansa ya koma ko ina duk inda zan shiga. Sannan a bidiyon mu na gaba zan kawo muku yadda za ku zo ka canza idan kuna chat da mutum a ciki ka canza mai background ɗin cikin inda kuke chat. Kun ga wannan background ne, iya wannan wanda muke chat ɗin da shi iya shi kaɗai ne na canza. Bari ku ga kamar sauran. Kun gani normal chat ne da muka yi wannan. Kun ga wannan normal background ɗin da yanzu nan muka canza ne. So amma idan kana so ka canza za ka iya canza a bidiyon mu na gaba. Insha Allah za mu kawo muku yadda za ku canza. Kawai dai kar ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi comment, ku yi liking saboda mu ji daɗin ci gaba da kawo muku.